in ma ban rabu da ita ba na yadda muka je kotu ba zai ƙara nema mu wani aure ba. Amma me ni na sani abin da zai je ya dawo wannan ranar da ya dawo ni ne zan ji bakin ciki ko in ji takaici na wannan abin, alhali kuma ina cikin shi ne. To ina ga hakan ne ya duba ya gani wajen shekara ɗayan nan da wajen wata 8 da aka yi ana wannan abu guda ɗaya bai gamu ba. Kuma a ranar na gaya mai ciwon kamar yadda kika faɗa ciwon coach ya sa ma'aikata su zo na tafi, wannan abin shine ina ga ya aiki da shi wajen ganin ko an tirsasa ne, amma ko ni na gaya mai ciwon ba tirsasa ne aka yi ba bayan mun gama waya da ke. To me yasa lokacin da aka yi maganan a kira ma'aikata ka tafi baka tsaya ba? Da bayan mun gama magana da ke na kirawo Malam Ibrahim sura nake gaya mai abin da yake faruwa bayan tafiyansa, saboda kin ga kamar yadda na miki explanation a ranar cewan salary na naira 40,000 ne. Naira 40,000 a yanzu ko 500 zan ci da safen ci 500 da ranar ci 500 da daddare a wata naira 40,000 ne da biyar. Kin ga na nemi naira 5,000 ma kafin in samu abin da ni zan ci. A cikin wannan lissafin babu rashin lafiya na, babu in ga wani abu na rayuwa in yi, kawai iya abin da zan ci ne. Balantana 500 ni ba zai ishe ni ba a ce na ci da safe na ci da rana na ci da daddare 1,500. To kin ga kuma an ce za a cire naira 20,000 a ciki. Still in na amince da wannan yarjejeniya wata yayi ban kawo wa'annan kuɗi ba, kes ba ya rage tsakani na ne da ku da muke wannan agreement din. To ni kuma ina gudun hakan saboda kamar raini ne in ɗauki alkawari ma akan abin da ba zan iya ba kuma in zo ban yi shi ba. Kin ga irin hukuncin da na fuskanta ni na ɗaukan ma kaina dama, tunda sa hannu ne zan yi, duk wanda ko aka yi abu na agreement ya sa hannu akai ya san zai iya ne kuma zai yi. Hakan ne yasa kika ga na nuna miki ni ba zan iya ɗaukan wannan ɗawainiya haka ba saboda ba ni da halin yin haka. To ita abincin yarinya dama an sa 10,000 ne a wata. Shin kana ganin 10,000 ya mata yawa a wata? Eka 10,000 bai mata yawa ba in akwai, har fiye da haka za ta ci. Ba wai in akwai ba, kana ganin 10,000 ya mata yawa? Bai mata yawa ba. To in aka ce maka ka ba da 10,000 a kowane wata na abincinta an yi laifi? Ba yi laifi ba. To maganan kayan tafa da ka ɗauka, maganan zannuwanta da ka ɗauka da kai alkawari za ka biya, ya kake so ka biya ta kudaden zannuwanta? So kamar yadda ranar na so a ce Maryam kin yi haƙuri na miki bayanin ta yadda zan ɗauki nauyin abin da zan iya biya, kawai alkawari da zan iya cikawa. To mun baka dama sai ka mana bayani yanzu. A nan yanzu abin da ni nake ganin insha Allahu zan iya yi a kai, maganar yarinya a yi haƙuri duk wata zan ke ba da naira 5,000. Haka zalika maganar kayanta shi ma zan ke ba da naira 5,000. To bari mu lissafi, kwana nawa ne yake wata? Ina sauraron ka malam. Kwana 30. Kwana 30 ko? To ka san nawa za ka ringa ba ma yakka kowace rana tana cin abinci? Naira 165, naira 166 za ka ringa ba ma yakka kowane rana tana cin abinci. Kana ganin da me naira 166 zai siya ba yakka a rana? Kai lissafi sai ka gaya mana menene naira 166 zai ma yakka a kowace rana? Gaskiya babu ko? Haka ne. To ya kake so 5,000 ya ishe ta? To tana da halin zuwa ta je ta nema ne yakka? Babu. Kai namiji ne, kana iya komunya, kana iya ka nemo wani aikin da za ka yi ka hada da wannan aikin ka samu. To ita karama da ita, to ka gani naira 166 ba zai ma ishe ta abinci ba. Kuma ka san da cewa yara ba sa wata ba su dan samu dan rashin lafiya ba, musamman ma yanzu da ake damina, a ciki ma ba sa kudin magungunan ta ba da sauransu. Wa zai sayan mata magunguna? A ciki ma ba sa sutura ba, wa zai sayan mata sutura? Tsakani da Allah Malam Hashiru, mu ji tsoron Allah. Duk abin da muke a duniyan nan kamar da babanmu Sheikh Duguri ya faɗa, yaranmu haƙƙinmu ne. 'yan nan sai ta hana ka shiga aljanna in ka toye mata haƙƙinta
ba ruwan Allah ba, sai ya hana ka ganin rahamarsa saboda abin da kai mata baka kula da ita ba. A ce ma ta yi girma ta ji labari ga abin da kai mata, ya kake so ta ji? Tsakani da Allah kana gani in kai ne yanzu 'yar uwarka ta zo ta iske ka ta ce maka ga abin da mai gidanta ya mata, bayan abubuwan nan da ya mata sai ce zai ɗauki naira 160 ya bada kuɗin abincin yarinya, ya za ka ji a zuciyarka? Wannan tsakani da Allah ya za ka ji? To Anti Maryam, na ji daɗi da irin wannan bayani da kika yi. Ya za ka ji? Ba zan ji daɗi ba. Ba za ka ji daɗi ba ko? Haka ne. To me yasa za ka yi ma wata in kai ba za ka so a yi ma naka ba? Kamata dini tidan, duk abin da kai ma wani sai an yi maka. Naira 166? Ai za ka iya neman aiki, ba wai baka da kafafuwa ba, kana da kafafuwa kana da hannaye. Bayan wannan aikin da kake, ai za ka iya nemo wani aiki da za ka ce da eka. Ni na san akwai namiji ma yakan bar kanshi da yunwa don ya ciyar da iyalansa. Dan Hajiya, kana jin bayaninmu da shi? Wannan kuɗin da yake faɗi ko pampers yanzu nawa yake a kullun rana? Na gode maka ba. Ni Sannan ba ma Aunty sa Maryam pampers an ma ba. dawo kan abinci ne ko kuma yanzu Aunty Maryam cire maganan cin abinci. Ran da ya zo an yi maganan ya yanka ta ya feɗe mata jiki da reza ko ya aikata ko bai aikata ba? Yaya na ɗan Hajiya, ka yi haƙuri, ba wai ba na so a yi wannan maganan ba ne. Ina so a yi ta gida ne. Duk da cewa na san za mu dawo ga wannan, amma ina so mu fara wannan wadda ya fi mahimmanci shine duba 'yan nan da sauransu. Daɗin abin shine ta riga ta amshi sakinta. Ai sai ya je can, idan ma yana so ya ɗauki wuƙa ne feɗe matan shi sabuwa, wannan ya rage gare shi, amma zai amsa tambayan. Sai dai ina so mu gama da wannan, don yanzu abin da ya fi mahimmanci a wannan shine yadda take tsakaninsu, ita ce mai mahimmanci. Zai gaya mana yadda zai ciyar da 'yan nan, don mahaifiyar ba za ta fita ta je ta nima abu ta zo ta ciyar da 'yar shi ba. Shi ne ya kawo 'yan nan duniya, to shi zai san zafin ciyar da ita da kulawa da lafiyarta. Saboda gobe, ko da wannan da take cikin gidan, in Allah ya bata juna biyu kuma Allah ya sa ta sauka lafiya, Allah ya ba su 'ya'ya masu albarka, zai sayar da zai kula da su. Yanzu ni ina so ya ansa mana, ya zai ciyar da wannan yariyan? Don 5,000 ma ba abin da zai yi, naira 166 shine abincin da yarinya za ta ci a rana? Me zai ci yarinya za ta ci? Ya amsa wannan tambayan ya gama Aunty Maryam, amma kina ji